Ya Allah ya Ubangiji, Allah ina roƙonka da tsarkaken sunayenka 100 Allah Ubangiji, na yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi tawassali da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na yadda ahalan gidan ma'aiki gaskiya ne, sahabbai da tabi'ai da shurafa'u gaskiya ne. Ya Allah Ubangiji, ga zaɓe ya zo, Allah ka fi kowa sanin mafi alkhairi a al'ummarka, wanda zai jikan talakawa, zai kula da lafiyan talakawa, duk wani abu da zai damu talakawa da bayinka, Allah ka fi kowa sanin wanda zai inganta wannan abin. Allah kar ka bar mu da zaɓin mu, Allah zaɓin ka muke nema. Allah kai ka ce qulillahumma malikal mulki tu'tul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa ta'izzu man tasha wa tazullu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah Ubangiji, duk wanda yake ba mafi alkhairi ne ba a al'ummar musulmai baki ɗaya, Allah Ubangiji kada ka bashi mulki daidai da na sakan ɗaya ya cuci al'umma, ya zalunci al'umma. Allah ka ba mu mafi alkhairi a cikin al'ummar mu, Allah ka ba mu